Wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi ga duk wanda yake fama da matsala ta sihiri, shafa aljanu, tsayawa harkoki. In dai kana kasuwanci kuɗinka suna rushewa ko suna lalacewa ko kuma rashin cika alƙawarka, ko da ya kasance kana fama da matsala ta jifa, sa hannu, sihiri, baƙaƙen aljanu waɗanda suke ɓata harkoki, ko yawan waswasi ko kuma rugujewar maganar aure, lalacewar kasuwanci. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Abubuwan da za ku samo domin ku haɗa wannan magani su ne: da farko za ku samo ganyen magarya guda 7, sannan za ku samo fakkul asar, sannan za ku samo hintiti, sai a haɗa a dake garinsu gaba ɗaya, sai ka rubuta fatiha ƙafa 66 ko ka tofa a ruwa, sai ka barbaɗa wannan garin magani kaɗan a ciki sai ka sha. Kullum za ka yi haka na tsawon kwana 7. Mutuƙar ka aikata haka ko kin aikata haka, in dai kana da matsala ta sihiri, iska, tsayawa harkoki, wani lokacin za ka ga kana ta yin magunguna kala-kala amma kuma matsalar in ta tafi sai ta dawo, ko kuma rashin lafiya wacce ta yi tsanani an daɗe ana kwance, bi iznillahi ai wannan za a samu waraka. Kar ku manta, masu neman turaruka ko kuma ƙarin bayani za su iya kiran mu.